كلاوي الأنبياء وكلهم. Sheikh Usman bin Sheikh Idris Kusfa Zaria rigi rugum na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na farin cikin gayyatar ƴan uwa musulmi zuwa wajen gagarumin mauludin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda zai a ranar Juma'a 10 ga watan Rabiu Sani shekara 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daidai da 4 ga watan Nuwamban shekarar 2022 a zawiyar shi dake Kusfa Zaria daga karfe 8 na dare zuwa wayewan gari idan Allah ya so manyan baki Shehu Muhammad Zubair Khalifan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga Morocco da Sayyida Ummu Hani Inyas radiyallahu ta'ala anha daga Kaulaha da Shehu Abdul Ahad Inyas Kaulaha da Shehu Salahuddin Inyas Kaulaha da Sayyidi Aliyu Sisa dan Sayyida Nafisa Sise da Halifan Shirin Maulaya Hassan Katsina da salakunan sharifai na Najeriya gaba ɗayan su da Shehu Zulkarnain Ghana da Khalifan Shehu Abubakar bin Hashim Chota da Halifan Shehu Yahuza Zaria da Halifan Shehu Abdul Qadir Zaria da Halifan Shehu Liman Habibi da Halifan Shehu Abdul Fati da Halifan Shehu Gibrima da Halifan Shehu Aliyu Harazimi da Halifan Shehu Abubakar Atiku Sanka da Halifan Shehu Tijjani na yan mota da dan Shehu Dahir Usman Bauchi da Halifan Shehu Umar Sanda da Shehu Nafi'u Mina da Shehu Yahaya Kura Nasarawa da Alhaji da Magani Nasarawa da Shehu Alhaji Haruna Sharif Abba Kano da Shehu Malam Bala mai Ashafa Kusfa manyan shayarai a wurin sune Malam Bashir dan Musa Kano da Malam Kabiru dan Dogare Kano da Malam Abdullahi Sirrin Fatihi Kano da Malam Rabi'u Umar Taka Lafiya da Malam Hafiz Abdullah Kano da Ka'abu da Hasanu ƴaƴan Sharif Rabi'u Usman Baba Kano da masu karatun diwani da sha'irai da zakirai da sauran masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kame ya bada ikon halarta amen. Sanarwa daga Sheikh Usman bin Sheikh Idris Rigi Rugum Kusfa Zaria. فجاه كذا لم يدق عن خديمه فكن لي شفيعا بل أجرني تكرما.